an samu wani ya je masallaci ya bunka mutane wuta suna yin sallah, an samu wani ainihin wato ya je ya kashe matan aure a cikin gida, an samu wani ya je ya kashe wata yarinya ya sa ta a buhu, an samu wasu sun yi faɗan daba sun kakkashe mutane, ga na ƙarshen nan an samu wanda ya je ya kashe mace da iyalinta kusan su 7. Duk kusan manyan gari nan ba wanda ba shi da yara masu irin ɗauke da irin waɗannan muggan makamai, a kowace jam'iyya akwai, a kowace siyasa akwai. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda muka shina dama alkiyama ta kusa tashi, kuma daga cikin alamomin tashi alkiyama akwai shine yawan kashe-kashe da yawan zubar da jini, wanda ya kashe bai san me yasa yayi kisan ba, wanda aka kashe bai san me yayi aka kashe shi ba, saboda ayyukan ta'addanci za su yawa, ayyukan wato kashe-kashe da zubar da jini da rashin mutunci da rashin kirki zai yawa, gaba da ƙiyayya da hassada da mugunta da ƙeta za ta yawa, wacce za ta fusata zuciya ta sa ai ta zubar da jini, babu imani, babu tausayi, babu rahama, babu ta ido. Kuma a fahimtar mu abin da ya haifar da waɗannan abubuwa, na farko dai akwai jahilci. Shi kansa mutum ya jahilci ƙimar mutum, ya jahilci darajar mutum, ya jahilci matsayin mutum, ya jahilci abin da Allah ta'ala ya faɗa akan mutum da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan mutum, da yadda dukkan masu ilimi da masu hikima da masu basira da masana suka faɗa akan darajar mutum da ƙimarsa. Allah ta'ala ya hana ka kashe kanka, ya hana wani ya kashe ka, kuma ya hana kai ma ka kashe wani. Wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kanku, Allah mai rahama ne a gare ku. Saboda haka jahiltar wannan din, jahiltar rayuwa, jahiltar addini, jahiltar zamani, jahiltar dokoki, wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine rashin sana'a da rashin aikin yi. Rashin sana'a da rashin aikin yi yakan ba mutum damammaki ya shiga ayyuka na ta'addanci, ya shiga ayyuka na zubar da jini, ya shiga ayyuka na rashin tausayi, ya shiga ayyuka na rashin jin kai da sauran munanan abubuwa da muke gani. Gaskiya jahilci da talauci da rashin haƙuri da rashin juriya yana cin abin da ke kawo wannan abu na biyu. Abu na uku shine rashin tarbiyya. Da a cikin tarbiyyar da ake ba mutane ana nuna musu girman Allah da girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, da girman iyaye, da girman shugabanni, da girman malamai, da girman na sama, da tausayin na ƙasa, da tsarin yadda ake gudanar da rayuwa. Mutum ba zai zo ya ɗauki wuƙa ya sa mutum a gabansa ya kashe shi ko ya sara shi ko ya daddatsa shi ko ya ƙona shi ko ya kaza ba. Sannan kuma shaye-shaye. Shaye-shayen nan na kayan ƙwaya wanda ake fara su daga ƙananan abubuwa, fara da sigari, a koma wiwi, a koma banalin, a koma ƙananan abubuwa, kashin ƙadangare, bula, waye, har ya zama an koma shan manyan ƙwayoyi waɗanda suke cirewa mutum imani, su kusa masa da hankali, su jefa shi cikin yanayi da zai iya kowane irin ta'addanci. Sannan kuma yaɗuwar fina-finai, musamman irin fina-finai na kudancin Indiya, waɗanda suke ɗauke da yawan zubar da jini da kashe-kashe. Kuma sannan gashi ana fassara wa matasanmu zuwa harshen da suke ganewa, ko cikin harshen Hausa ko makamantansu, wanda waɗannan fina-finai ba abin da suke koyawa, domin waɗannan mutanen yanki a cikin talauci suke, a cikin wahala suke. To kullum fina-finansu yana nuna wani yayi ƙarfi zai ci zalin wasu, zai zalunci wasu, an zo da wuƙaƙe, an zo da adduna, an zo da barandami, an zo da adda, an zo da gatari, an zo da gariyo, an zo da abubuwan kisa. Kullum haka ake ta nuna waɗannan fina-finai, kuma gashi ana fassara matasanmu zuwa Hausa. To waɗannan fina-finai ma a nazarin mu cewa sun taka rawa wajen tasiri akan waɗannan ayyukan daba da ayyukan 'yan siyasa da ake yi na 'yan banga. Kowace siyasa, kowace jam'iyya tana da 'yan banganta, tana da 'yan, suna yawo da barandami ana kallo, suna yawo da gorori ana kallo, suna yawo da wuƙaƙe da gatura da gariyo ana kallo. Kuma sannan an kasa hukunta su, saboda in an taɓa na wannan sai an ce an taɓa na wancan fati, in an taɓa wannan sai a ce an taɓa yaran wani. Saboda haka waɗannan ya taimaka wajen lalata al'amari. Abu na ƙarshe shine rashin aiwatar da doka akan masu irin waɗannan laifuka. Gani da Allah, wanda duk suka kisan nan da wanda suka zubar da jini, kaga an samu wani sun je sun kashe DPO guda ma a wata local government. An samu wani ma ya yanke liman ladan ya cire masa makogwaro. To kaga irin waɗannan abubuwa idan ba a ganin ana hukunta mutane, ana yanke musu hukuncin kisa, kuma an yanke hukuncin kisan ana zartarwa, wannan zai ba mutane ƙarfin gwiwa cewa su ci gaba da laifukan da suke yi. Akramakallah, kamar wacce rawa faɗakarwa da wa'azantarwa a addinance za ta taka, musamman wajen rage yawaitar waɗannan ayyuka na ta'addanci? To gaskiya wa'azi kaɗai yana da amfani, amma shi kaɗai ba zai wadatar ba.
wa'azi ai gaya wa mutum ne yayi kaza, in bai yi ba fa. Shi wa'azi dole sai da doka. Idan mutum bai ji wa'azi ba, bai ji nasiha ba, bai ji shawara ba, kwamitoci a unguwa sun kafa sun kira su man nasiha. Malamai sun yi nasiha a kan mambarori da ranar Juma'a da wajen karantarwa da wajen karatu da gidajen rediyo, kullum faɗakarwa ake, kullum wa'azi ake. To amma ba kowa ne zai ji wa'azi ya aiki da shi ba. Shine amfanin haɗa doka da wa'azi. Idan mutum an masa wa'azi bai ji ba, an masa nasiha bai ji ba, an ba shawara bai ji ba, an masa hannunka bai sanda bai ji ba, to kamata a ce doka ta yi aiki a kansa. So in baka gyara bangaren doka ba, to abubuwa za su yi ta lalacewa. A ƙarshe, malam me ya kamata gwamnati ta yi? To abin da za a yi ba gwamnati kaɗai za ta yi ba, dukkanmu ne za mu haɗu ne. Na farko akwai aikin iyaye. Ya kamata iyaye gaskiya tun daga aure su dinga zaɓen mata na gari, kuma su dinga tsayawa abin da Allah ya ba su na zuriya, suna yi musu kyakkyawar tarbiyya da ilimi da sana'a da tarbiyya da kuma nuna musu kyawawan halaye da al'adu masu kyau. Sannan kuma unguwanni a dawo da tsarin nan na da na unguwanni, wanda zaka ga manyan unguwa suna da iko su ma yara faɗa, su ja hankalinsu, su faɗakar da su, su ilmantar da su, su kuma yi musu tarbiyya, su yi musu ladabi. Sannan na uku, kwamitoci da ake kafa a unguwanni domin ba da tsaro da ba da tarbiyya. Waɗannan kwamitoci ya kamata su dawo su yi aikinsu. Ciyamomi a local government, kowane yaro sun san gidansa, kowane yaro sun san babansa, kowane yaro sun san waɗinsa, kowane yaro an san daga ina yake. Ta kan ciyamomi za a iya amfani a tattara irin waɗannan yara, a zaunar da su, a ba su shawarwari, a yi musu addu'a, a ba su shawara, a yi musu magani, sannan a ɗauki jari a ba su, a kafafa kwamitin da zai dinga lura da su. A matakin gwamnati kuma ta jiha, ya kamata gwamnati ta jiha ta ƙara samar da damar ayyukan yi, kuma a gyara gidan nan na kiru wanda da ake kai kangararru, a kuma yi irinsa kamar da yawa, ya kai kamar guda 10 a Kano, wanda zai zama santoci ne da za a dinga horon yara, ana koya musu sana'a, ana musu tarbiyya, ana raba su da shan kwaya, ana koya musu sana'a, ana ba su jari, sannan a yi kwamitin da zai dinga bibiya. Gwamnatin tarayya kuma ta samar da tsari shi ma da za a dinga samar da masana'antu da ayyukan da za mutane, in dai ba aikin yi, ko kawai mutum wa'azi ya fita bai ci abinci ba, ya tafi bai karya ba, ya tafi bai yi karatu ba, bai yi sana'a ba, dole ko ka masa wa'azi ya ji gobe ya koma. Saboda haka akwai ayyukan da gwamnatin tarayya ce za ta yi, akwai wanda gwamnatin jiha ce za ta yi, akwai wanda kuma gwamnatin local government ce za ta yi, akwai wanda kwamitoci ne za su yi a unguwanni, akwai wanda uba ne zai yi, akwai wanda kuma malamai ne za su yi, da ku 'yan jarida ku ƙara faɗakar da mutane da kuma sanya program waɗanda za su ji hankalin mutane, su nuna musu hatsarin irin wannan. Malam me makota ya kamata su yi da zarar irin wannan abu ya faru? Makota haɗin kai, da kamata da an ji wani abu ya faru irin wannan, ai taron dangi, tunda dai mutum 2-3 ba su fi ƙarfin unguwa ba. Duk wanda aka ga zai lalata unguwa ko zai ɓanna ko zai ta'addanci, kuma tsaro da mun ɗauka da daddare kaɗai ake, da ya zama kwamiti suna tsaro da daddare, sai ta'addanci ya koma da rana. Shi yasa dole za ka yi tambaya, me yasa sai mata aka fi kashewa? Me yasa ko masu kashewan matasa ne? Ko me yasa ta'addanci ya dawo da rana? Saboda an fahimci cewa da daddare jama'a sun dawo gidajensu suna nan, kuma ana ba da tsaro da daddare. To kaga yanzu tsaron sai mun haɗa da kyamarori, sai mun haɗa da masu gadin rana da masu gadin dare, kuma sannan mu haɗa kai duk wanda ya taɓa wani unguwa a taro a nema masa haƙƙinsa. Wannan idan aka yi wannan makotaka ta dawo irin ta musulunci, to insha Allah za a yi maganin matsaloli da dama, kuma haɗa da addu'a.